ba mu fara da mu daina ba kwankwasiya ce akidar mu wani tsarin ba ya burge mu domin ga namu nan wai ka san me ke faruwa a yanzu fitan nan fa da ni ba ka gari ba mu saka zance ko ina ya cika ba hanyar da zaka wuce ko ina kana ganin mutane sun bai baya wannan jabiya mai kayan marmari da ake ta magana ita muke so fa jama'a ita suke kudata yanzu ko ina fa hanya an cika fa abba ne ya wuce ana ta kware taro an hada shi ba abinda ba a yi yanzu fitowa ne zan tafi amma yanzu na dawo ba zan iya fita ba saboda ba hanya jama'a sai kuda ma ya daga sai da wuce ka ce shi yasa ne ke ta jin hayaniya a nan yana ta tashi ce da wannan haniyar kake ni yanzu haka ma daki zan koma in an jima in naga abin ya dan sauki sai in dawo kai abin da kake shigo kuna ta farin ciki sai ka ce wanda aka ba ku albishirin shi shiga aljanna yaya baka da labari ne gari ana can ana ta celebrate Abba Kabir Yusuf ya ci gwamnan jihar Kano mutane ana can ana ta celebration a wajen kowannen jam'iyyar ta NNPP shi yasa nake ta jin ana hayaniya ana ihu kenan a gari alhamdulillah Allah mun gode ma me nake son ji abu gwamna Allah na gode haka muke san ji wallahi kaga magana da ga ma mutane suna tunan da zuwa waje a shi abin da ya faru kenan kai Allah to ai in dai wannan farin cikin ai ba na ku bane na ku kadai ai farin cikin namu ne gaba daya Allah mun gode ma ba dubu kabar ka kabar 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 mu kabar ka kabar mu kabar ka kabar mu Zabiya mai alamar kayan